sauka in na so in ce babban malami a duk alam Sheikh Tahir Usman Bauchi daga madallahu bi rahmatihi. Sheikh Tahir Usman Bauchi wani abu ne da Allah ya ajiye shi a cikin al'umma wanda zaki iya kiransa da baqiyatus salam. Abinda ake nufi da baqiyatus salam wata ajiya da Allah yake ba wani wanda ta kama da ta magabata. Bayan da Allah ya yi wa Sheikh Tahir Usman Bauchi, wallahi ina kallon su ne min shige da kamanceceniya da bayan da Allah ya yi wa Anas bin Malik. Ba dan kar mai sauraro na ya ce na wuce gona da iri ba, zan ce kamanceceniya sai in ga kamar ta Sheikh Tahir Usman Bauchi ta ɗara kamanceceniyar da aka ba wa salaf da suka wuce. Domin a shekararsa da aka haife shi, an haife shi yau a shekarun da muka kirga shekara 102. Shekararsa 98. Bai kama da irin baiwa da bayan da annabi ya roƙo Anas bin Malik ba? A yanzu ‘ya'yansa 96. Baiwa da bayan da aka Anas bin Malik bai kamanceceniya da shi ba mai ‘ya'ya 100? Jikoki da suke taka doron ƙasa guda 300 ne da doriya. Amma kuma a yau babu wani nassi da ya tabbatar da cewa jikokin Anas bin Malik sun kai wannan adadi. Tare da wata baiwa a can gefe. Allah ya bashi mahaddata guda 60 a cikin 90 din nan a ƴaƴan da ya haifa. Waɗanda suke zama su biya karatun Qur'ani daga farko har zuwa ƙarshe ala zahar kalbihi da zuciya da ka wannan baiwa ce da Allah ya bashi. Sannan daga cikin baiwar da Allah ya tara wannan bawan Allah ya bashi wani abin da a Afirka ni ban taɓa ganin wannan baiwar ba. Ban taɓa gani ba. Shi ne a shekararsa 98 duk wanda ya san shi ne a waje ɗaya. Shi ne a malamin addinin musulunci mai koyar da al'umma musulunci. Kuma duk ɗan shekara 70 ko ɗan shekara 80 ya wayi gari ne ya saurari rediyo yana jin wa'azin Sheikh Tahir Usman Bauchi. Dan sama da shekara 70 yana tafsirin Alƙur'ani